ita ce babban garkuwan da yaro kan samu. Uwa ita ce farin cikin da ke saka matashi nishadi. A kowane irin shekaru kake, kana buƙatar jin ɗumin mahaifiyarka. Yaran nan fa shi muke kallo kullum. Shi kaɗai muke ɗaya jallin jal. Da hannuna na binne ɗan da kika haifa a kabari. Salon rayuwa fita damuwa. Kar ki damu Amina, ke tawa ce kuma ni naki ne. So nawa zan faɗa maka ka fita daga rayuwata? Za ki yi abin da na sace kuma ba za ki yi ba. Kar ka tunzura ni in gaya maka abin da ba daɗi. Ke! Salon rayuwa. Kana nufin duk abin da aka ce ka yi shi kake? Yanda ka tsara abin nan, haka yake tafi. Salon rayuwa. Mutuwanki ba iya ke na rasa abu mama. A ta farin ciki na kin tabbata shi. Take na rayuwa, madubi na rayuwa, mi duba ga irin wannan salon rayuwar. Salon rayuwa. Garin neman ka taimaki mutum sai ya jefa ka a masifa. Ba komai ai muna tare da Allah. Ya kamata gaskiya a duba. Bitumin attajiri ne shi mai ɗauke da mata ɗaya tilo. Burinsa rabon ƙauri idan an samu ƙaruwa. Akasin haka kuwa kullum suna cikin damuwa. Yaya kuke tunanin yanayin zamantakewar waɗannan ma'auratan? Yaron ne wallahi ya shiga raina. Me yasa kike son haka? To ba san yadda ba zan damunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bajiyar nan tana ƙaunata. Wato wannan ba ƙaramin kuskure ka aikata ba. Bajinta Sound Studio and Film Production su ne da tagomashin wannan shirin salon rayuwa. Shiri ne mai karko da ya zo muku da dattakun da za ku so ji da gani. Maharas na kula yana kuntata rayuwarki. Hakan ya sa na ji haushi sosai. Salon rayuwa. Hajiya kake saba ubangiji. Salon rayuwa. Amintacce ne shi a gare shi ko mu kira shi da shaƙiƙi yadda da ke tsakaninsu ya sa ya su daukan masa da ɗansa na cikinsa domin faranta masa. Ashe ba a nan gizo yake saƙan ba, ashe akwai nasu irin takun salon rayuwar. Ka sani da lokaci da zamani wasu abubuwa ne wanda ba a jiransu sai dai su jira ka kowaye kai. Yawancin tunanin ka na da ne. Wallahi da za ka yadda da tunanina da ka ga bambanci. Salon rayuwa ga tallansa na nuna salansa. Salon rayuwa mai ƙara da fallasar sunansa. Ku yi hanzari da rige-rigen fara kallon wannan shirin. A cikin gidan ɗaya ɗan tsuntuwa ne ɗaya kuma ɗan riko. Shin wane ne agola a cikinsu? Wane ne asalin ahalin jinin gidan? Ku zo mu kalli wannan turka-turkar da take gudana. Wayannan su ne tsummokarin da ka zo da su cikin gidan nan ko? Lokacin tara ka bar gidan. Kai saurara! Wannan ai magana banza ce da ta wuri. Ki zo ki kalla, ka zo ka kalla, ku zo mu kalla salon rayuwa. Labari gami da tsara shi cikin fikira Mujahid S. Koguna, ɗaukar nauyin shirin da ƙwazo Saminu Bajinta, shiryawar shirin da himma Hassan Duniyar So, ba da umarnin shirin da basira Abubakar H. Kura. Kar ki zo gare ni uwani. Ba na maraba da ki. Kin kashe yara jarirai uwani. Kin zub da ciki. Duniyan nan yau ba gaskiya. Amana ta yi karanci. Me ka ki gidan nan? Ka fi kowa sanin abin da ya kawo ni. Salon rayuwa shirin da zai dinga zuwa muku duk mako a Bajinta Hausa TV da ke manhajar YouTube. Ku danna mana subscribing gami da danna ƙararrawa. Salon rayuwa wannan shirin naku ne.